lokacin da ya tsaya ga shi nan a cikin gida wake kama da shi gurin kula da iyali ga shi nan cikin sahabbai waye kai shi kula da wanda yake raina ga shi nan cikin alaye waye kai shi tarbiyyar ƴaƴa shine yake da Fatimatu bintu Muhammadu an samu kamar shi ba za a samu ba a in nazaran ka ƙara kallon ka filkar ka cikin halitta ta alam lallai za ka sani ka ahmada irin annabin nan laifin shi Allah bai yi shi ba wala huwa yunshau kuma ba ran da za a yi ya ma za a yi a ce ga irin annabi ya za a yi a ce ga irin annabi akwai wanda aka duniya dan shi ne akwai wanda gobe zai ceto ne akwai wanda ya zo da alkur'ani ne akwai wanda aka ba ceton duka ne akwai wanda aka ce an turo baki daya mutane shi aka aiko musu aljanu shi aka aiko musu yan sama shi aka aiko musu yan kasa shi aka aiko musu dutsuna ma shi ne annabin su har dabbobi shi ne annabin su gashi ba Allah ba amma duk aikin da Allah yake ta hannunsa yake yi wani irin ne girma ne wani abin kauna abin so wanda zuciya take kauna